wani laifin mace ne, wani laifin mijin ne, wani kuma bangaren dangin miji ne ma ake samun matsalar yake sa dole a haƙura a rabin ko mun san da ake wa auren, wani kuma bangaren iyaye ne. Duk bayan da baya kasancewa, wani ma rashin abinci ne, masoya kamar dai ko da yaushe suna na Hasina Gombe, sannan kada ku manta dai ni jaruma ce a masana'antar Kaniu, sannan kuma wannan mai wakar Zaurawa. A yau dai mun yi tattaki mun samu wata babbar jaruma, ita ce bakuwar mu ta wannan mako. To jaruma, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, suna na Asama'u Sani. So wannan zaure namu na Zaurawa a yau yana so ya tattauna da ke a wannan makon. To salamu alaikum jama'a. To tambaya ɗaya ne zuwa biyu. Tambaya na farko, wai menene yake sa mutuwar aure yake yawa a wannan lokacin? To mutuwar aure dai na farko dai na san kaddara ce. Tunda wani in yi auren yayi ne da niyya ya zauna har abada, to akwai kaddarar da za ta gindaya wanda dole ne zai fita ko yana so ko baya so. Dole za a haƙura da wannan zaman auren. To shi mutuwa aure gaskiya idan aka ce abubuwan da suke kawo mutuwa aure gaskiya suna da yawa, ba zan iya faɗa su a wannan tsayuwar ta nan ba. Haka ne, tambayar mu ta biyu, wace shawara zaki ba wa maza waɗanda ba sa so a tafi musu da agola gidajensu? To wannan kuma ai yi wa kai ne. ‘Ya'yan da ake auren iyayen nasu guda nawa ne suke zuwa da ‘ya'yan su je su fi ‘ya'yan gidan zama na gari, kuma su je su girma a gurin su tallafi wannan wanda ba mahaifin nasu ba. Kin ga duk mutumin da ya ce wai ni kalmar agola ma da ake amfani da ita wallahi ban yarda da ita ba, saboda ni na san ba wani agola. Ɗa dai na kowa ne, da ɗa da dukiya kuma ba a mishi mugunta. Kuma yaro ko a titi ka gan shi ka taimake shi wallahi ba zai manta da kai ba, musamman in Allah ya raya shi kuna tare wata rana in ya ganka karshen ta ma kai ka manta zai zo ya maka abin da baka taba tunani ba, ya ce saboda ka taba taimako na lokaci kaza. Bare kuma wanda ka auri uwar shi ka kawo ta cikin gidanka ka zauna da ita, ka rike mata wannan dan, ka bar shi yayin karatu a gidanka, ka taimaka, in ma ita ta biya mishi kuɗin makaranta ai ka taimaka dai da ya zauna a hannunka. Wannan kalma agola ma da ake faɗa ni ban yarda da ita ba, kuma duk mutumin da ya tsaya ya tallafi dan wani ya taimaka mishi wallahi Allah sai ya taimake shi, saboda shi kanshi ba shi da tabbacin zai rayu da wayannan ƴaƴan nashi da ya haifa har su girma a hannun shi. Wataƙila ya mutu ya basu, shi ma kuma a zo a rike mishi nashi ƴaƴan a rika cewa agololi ne. In ga ba za su ji daɗi ba. Tabbas wannan gaskiya ne. Sannan daga ƙarshe wace shawara zaki ba wa mazan da mata akan a yawanta haƙuri a zamantakewa na rayuwar aure? To ita dai dama rayuwa aure zama ne na haƙuri ai, zama ne na haƙuri, kuma shi aure ana yin shi ne da niyyar an yi shi har abada, ba ana yin shi ne da niyyar a shiga a fito ba, a'a ana yin shi ne da niyyar an yi shi har abada mutuka raba. To in dai za a sa haƙurin kuma a kuma jure a ɗauke kai da ganin abin da bai dace ba, a ji a ƙiji da ake cewa a gani a ƙi gani, to insha Allahu ni na san za a zauna lafiya. To muna godiya babban bakuwar mu duka a wannan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Kada ku manta YouTube channel din mu Hasina Gombe TV Zaurawa a yau. Mun gode. Ba laifin mu ba.